Please find a place in your heart to forgive me. Ban san yadda aka na fara son ka ba. Da a ce zan samu karbuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi. Some come, some go. The ones that stay with you through everything. They are your true best lovers. Don't let go. Zai hana ki amince ki aure ni. Domin ki kasance cikin farin ciki. Ki ji daɗi a rayuwa. Soyayya kamar ba soyayya siyarwa bace ba. A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara nakan iya sa ku. Idan kuɗin ba su yi amfani ba nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da. Wace abin nan. Wallahi ina son ka honi fa ko za ka kashe ni ne. Arniya ƙarya kike. The Palace of Super Hit 3SP International Limited at it again with Fansar Kauna. Fansar Kauna. Ina so ki sani ba zan bawa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba kiraye a cikin rufin asiri ba. Ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin raye ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata. And what is enough for the wise? It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love. Fansar Kauna. Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so, shine jin daɗin rayuwa, don haka kai kuskure. Ku daga baki. The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts. Wanda yake tsoron mutuwa shine gawa farko. And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet. Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa ke da shi a account. Fansar Kauna. Executive producer Alhaji Ibrahim Musa Dan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Kauna, directed by the specialist Abubakar S. Shehu. Wai wannan. Kamal ba. Come on! You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead. Fansar Kauna.